Allah kar ka mai da Bauchi ta zama santa na bautan kabari. Ku ci gaba da addu'a. Wallahi in ya musu ka sashi a wurin wallahi bautansa da su yi. Sai ka ganzo da Cameroon, Chadi, Kano ana bautansa, ana roƙonsa ba Allah ba. Ko gane bane? To fa a hakan kuma wai su ne masoya manzon Allah. Ba manzon Allah sai da ya tsine ma Yahudawa da Kirista yace la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakazu qubura anbiya'ihim masajida. Yana ba rashin lafiya da aka bashi labarin cewa an ga a Habasha ana gina wurin ibada akan kabari ko ana gina kabarin ibada. Allah ce manzo Allah ce Allah ya tsine wa Yahudawa da Kirista suna rikan kabarurrukan annabawan su wurin bauta. Sai zaga yanzu yan dariku da yawa bautan kabari su yasa muke ce musu kuburiyuna bi ma'ana masu bautan kabari. Sinikan yanzu bai suke tafiya wajen kabarin Inyasi billahi alladhi la roƙon su suke bautan su suke. Ba ku ga mani ba shehu ka ba mu shehu ka ba mu shehu ba dan halin mu ba naku ne ku ne mai duka ba mu wani ma ku ci tsoho kuma ko hula ba barhama rikicaccen tsoho ma ku ci shi ka a'udhu yana kiran wani wanda ba Allah ba gashi mutuwa ta yi kusan ka a'udhu billahi minash shaitani rajim kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ka raba da bautan kabari wallahi da manzo Allah ya tsine masu bautan kabari labari ba aka bashi a Habasha ake ba a Madina ba yace Allah ya tsine masu a lokacin ma fa arna ne fa yau gashi a garin musulmi ake bautan kabari kuma wallahi wannan tsiyan yan dariku ne wallahi tsiyar su ce suka kawo wannan sharri wallahi bautan kabari suna mai da mutane kafirai wallahi duk wanda ya roki wani wanda yake cin kabari kafiri ne wallahi kafiri ne kuma su ne da wannan tsiya bautan kabari ka bar masallaci ka riki roƙon Allah ka je kana roƙon mai kabari inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah kar ka samu cikin mushrikai masu roƙon wani wanda ba Allah ba masu bautan wani wanda ba Allah ba mai kabari bai hana kansa mutuwa ba yana son matansa ya bar su dole yana son yayansa ya bar su dole yana son abokinsa ya bari dole yana son gidansa ya bari dole ya shiga cikin ƙasa da ƙinsa da sonsa amma da kuma kai shashasha ne ka zo kana roƙonsa to da kai shashasha ne kai inna shirka la zulmun azim wala shirka zalunci ne babba inna shirka la zulmun azim zalunci ne babba kabar Allah rayayye hayyun la ya mutu wanda bai mutu a gaba kana roƙon macecce mun rala kafin ya mutu sai dai addu'a ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yubat kun ji addu'a ne mun rala yi Allahumma la taj'al qabri wathanan yubat yace ya Allah ina roƙonka kar ka sanya kabari na ya zama gunki abun bauta to Allah ya amsa addu'an manzon Allah yanzu idan ka je masallacin manzon Allah kana askare yana ga ka kalli kabarin manzon Allah kana motsi da baki sai ce wuce kawai wuce yi gaba lokacin yana Madina wani sufi ya zo ya tsaya sa kabarin sai askare ce masa ma haza ya shek me wannan bai ba da amsa ce ta yalla sai ni yana cewa shego makiya annabi dan Kano ne shego makiya annabi wai kaga hana shi roƙon manzon Allah wai kin annabi ne yanzu ba abin da suke faɗan kenan hana shi baro shi askar ya ce masa ka kalli alƙibla ka roƙi Allah ba manzon Allah ba zai ce wai makin annabi ne kaji ta yanzu wannan bata da me ta yi kama roƙon annabi ne soyayya ga annabi su bautan annabi ne soyayya gare shi su abinda muke ba ma da su kenan su son annabi ka roƙe shi son annabi ka bauta masa ana yi aikin shaɗan ne wallahi to sai sa yanzu wallahi alhamdulillah ba roƙon manzon Allah sai kaga daga ka zo da ka roƙi manzon Allah askar zai zo da bulala ce igaba kawai kuma an ka ki za ka sha bulala su ba ruwansu yawwa ko ka zo kana shafa karfen ka san akwai pens da aka saka wanda turkawa ne suka yi pens ne ma karfe din ma don ka zo kana shafa shi ma ya kore ka Allah ka subhanallah to bawon Allah kaga wannan yanzu
akwai kabari suna tonawa mu mun sani ƙarisa direban a wannan haka ne yana tsoro to yanzu sorry idan an ce ba a roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an shiga musiba to ai min babu aula kar ka je kabarin shehi in an binne shi a wurin ka je ka roƙe shi ai ganuwa ne suka yi kuma wallahi idan aka yi wasa in ya mutu suka sa shi a gurin wala sai ya zama wajen cin abincin su a gurin ka san da su ci abincin yanzu ga abin da yake bara Sokoto akwai waɗanda dimin da'iman suna kabar shi dan hodiyo idan ka zo nan ne cinsu nan ne shansu ka ba su sadaka ka ba su hadaya su ce ka roƙi shehu yana jinka to shi ma nan abin da zai faru kenan ƙarshe mutane suka fita da Chadi ne Kamaru ne Kano ne ina ne a samu sadana suna gurin ka gane suna zuwa duk wanda ya zo dai ba su Allah ya kare mu Allah karka mai da bauchi santar bautan kabari ya Allah karka mai da bauchi ya Allah mun roƙe ka ya Allah ko bayan ranmu ya Allah karka mai da bauchi da wasanta na roƙon wani wanda ba Allah ba kabarinsa